ina tare da Alhaji Abdulkarim Dayyabu Shugaban Rundunar Adalci na Najeriya. Alhaji Abdulkarim, ga zaben 2019 na karatowa. Shin kai a ra'ayinka ya dace a sake bawa shugaba Buhari dama ya zarce? To ai kowaye ma in ba ce in je ce ba zai zaɓi Buhari ba, to wa za ake da shi da za a zaɓa? Saboda shi kaɗai ne bambanta duk sauran wanda suke neman mulkin nan. Allah ya farraka shi da duk yawancin wanda suke mulki da wanda suke neman mulkin nan. Shi kaɗai ne wanda aka san ba ɓarawo bane, ba fajiri bane, ba ɗan ƙungiyar asiri bane. Amma Alhaji Abdulkarim Dayyabu ya zama lalle sai mutum ya zama ba fajiri ba kafin ya nemi shugabanci. To ba shi ne je hama duk bala'in da muke ciki ba a yanzu, wannan fajinci da satar da ƙungiyar asirin? Ai su ne tun da Ubangiji subhanahu wataala ya ce ba zai canja ba sai mun canja, to za mu ɗauki mugayen mutane su ta samu a cikin musiba da bala'i mu ce sai su. Aiwa ba hankali bane wannan, kuma bai da ma Allah ne ya halice mu ko ya halice mu don bauta masa bane. Sai wato barayi za mu rika bauta ko ƴan ƙungiyar asiri? Allah ya tsare mu. Amma a dimokuraɗiyya Alhaji Abdulkarim, waɗannan mutane na da damar su yi takara ai. To ina damar su yi takara, mu ko ba mu damar mu ce ba mu san su, ko ko tilan ne sai mun zaɓi barayi, fajirai, ƴan ƙungiyar asiri. Alhaji Abdulkarim, waɗannan mutanen fa inda haka suke, da ya kamata in ma laifi ne a tsarin mulki ya zama da an gurfanar da su ne gaban kotu. Yo na gaya maka ga EFCC ta ce duk shugabannin kasar can na baya da gwamnati 36 da ƙananan hukumomi shamomi 774 barayi ne, amma har yanzu ba iya hukunta su ba. Tun da aka fara kirarin nan ake ta kuro na ga rahotannin nan suna nan burjik. Kai an yi rahoton mai tatsi ne ma ba hukunci ba. An yi rahoton zangon katan ma an hukunci ma an warware. Amma laifin waye ne? A laifin masu mulki ne. Su Allah ya bawa dama. Ga kotu, ga alƙalai, ga kurkuku, ga jami'an tsaro, me ake jira? To abun bakin ciki, shugaban 'yan sanda ma an zo sarƙa wuya da hannu da ƙafa an ce ɓarawo ta ƙabalugu. Kuma shugaban ƙasa da kansa ya ce ga alƙalin kotun ƙoli an same shi da fasfuna guda 4 alfarma da kuɗin sata da dala da yaro da pound har da baiwar Allah naira. To in me kama ɓarawo ne, me ɗaura ɓarawo ne, ai kaga sai dai ko mu neme da za a yi, amma waye zai kama ɓarawo zai ɗauke ɓarawo a cikinsu. Kai da Alhaji Abdulkarim, a ganin ka shi shugaba Buhari hanyar da yake ɗauka na mulkin nan ya dace? Ai ba wai zancen ya dace ko bai dace ba, lokacin da kai tsince kanka a cikin abu baki kirin, Allah kake ka samu mai dan baki sai ka tsinduma a cikin baki nan ka rinka fatan ka samu fari sai ka ganka a cikin farfarin nan zaka yi fatan Allah ya baka fari fat. Wato ma'ana yanzu Alhaji Abdulkarim kana nufin a baki ake? Ko ma bai dai ai misali baka. Idan ma Allah sa a farfari muke to muna son fari fat. Idan Allah sa shi ba hannun zama fari fat, Allah ya tabbatar. In kuma akwai wani fari fat da zai bayyana bayan sa, Allah ya bayyana mana. Alhaji Abdulkarim Dayyabu, menene fatar ka zaben na 2019? Fata na Allah isa a yi lafiya, a gama lafiya, a yi nasara, a kama duk ɓarayi da suke kasan nan, a kwato mana duk abin da suka sata gida da waje, a hukunta su, a rataye na ratayewa, a harba na harbewa, a ɗaurewa, a yankewa wanda za a yankewa hannu. Alhaji Abdulkarim, ka yi zafi da yawa. Na yi zafi da yawa, su sata suka yi zafi ba? Mutum 1000 nawa ne, mutum miliyan nawa ne suka mutu saboda bala'in sata da suka yi, da fajirci, da ƙungiyoyin asiri. Da kashe-kashen da ake yi tun daga mai tatsi ne zuwa zangon kata zuwa boko haram, sannan da ana magana yanzu dala biliyan 450 fa aka sace daga Najeriya suke kasashen waje, dala miliyan 450. Ni Abdulkarim Dayyabu nake gaya maka haka. Alhaji Abdulkarim, mun gode kwarai. To ni ma na gode, na kuma gode wa Allah musamman.